Ya Ubangiji, samanka ya cika da taurari, amma duk da haka bawanka Yakub yana mai roƙo gare ka akan cewa matar da take ɗauke da naƙuda shekara 11, kuma sai jama'a suka ce ba za ta haihu. Ya abin bautar mu kai mana uzuri a cikin daren nan akan Yaƙub da iyalan gidansa akan abu. Ya Ubangiji, samanka ya cika da taurari. Ya Ubangiji, samanka ya cika da taurari, amma duk da haka bawanka Yakub yana mai roƙo gare ka akan cewa matar da take ɗauke da naƙuda shekara 11, kuma sai jama'a suka ce ba za ta haihu. Ya abin bautar mu kai mana uzuri a cikin daren nan akan Yaƙub da iyalan gidansa akan abubuwan da ke faruwa. Ku fita ku bar ni kaɗai. Gidan Yaƙub da iyalansa suna ta zagin allolinmu. Yaƙub ba zai ci gaba da rayuwa mai albarka ba, kuma zai ga sakamakon abin da yake aikatawa. Ya kai mai kiyayewa, ka la'anci Yaƙub da iyalansa gaba ɗaya. Rahi, dole sai kin halaka da abin da za ki haifa a cikin wannan dare. Ya Allah, ina roƙonka akan matata da abin da za ta haifa, ka kiyaye su. Ya Ubangiji Allah, na yarda da duk abin da ka zartar. Ina tsoron mutuwarsu ta kasance murna a gurin bokaye da masu bautar gumaka. Don kada bautar gumaka ta zama ita ce mafi ɗaukaka akan kaɗaitakarka. Ya mafificin masu jinƙai, ka ji ƙaina, ka kuma kiyaye ni. Ka ji ƙaina, ka kuma kiyaye ni. Kaɗaitakarka, ya mafificin masu jinƙai, ka ji ƙaina, ka kuma kiyaye ni. Wannan wani irin haske ne yake sauka a kan Rahila? Rahila ta dawo hayyacinta.
mijinki ya dawo sabo. Rahim, Rahim, Rahim. Gaskiya tana ga sama. Ai hasken nan saboda Rahila ya sauko daga sama. Wannan alama ce ta fushin allolinmu. Dole ne fushin allolinmu su yi yawa. A sannu Yaƙub zai ga sakamako shi da iyalansa. Ya ke mai girma, bayan ke akwai Allah na Mush. Ki zuba fushinki akan Yaƙub da iyalansa ba tare da sausautawa ba. Godiya ta tabbata ga Allah. A yanzu? Matar Yakubu ta haihu lafiya lau? Babo Kanya da Sarul Istar sun la'ance ta ba? Ya ke mai girma da ƙarfinki mai ɗaukaka, ya mai girma mai kiyayewa, zuciyatanmu suna ƙaunarki, ki fushi da Yaƙub da iyalansa. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Muna ma murna da sabuwar haihuwar da aka yi ma. Na gode wa Allah da ya tausaya mun. Ina roƙon Allah ya yi mai albarka da rayuwa mai aminci. Ina ma fatan alkhairi. Shin ba za ka tambaya ba mace ce ko namiji? Har na ambace shi da sunan mazaje. To wai sanar da kai? Abin da ya sa ni na gane haka, an yi min albishir kafin na zo nan da sa'a guda. Ya ɗana, wannan ruwa ya sauko ne saboda aihuwarka. Sannu da zuwa. Rahila ta haihu cikin alkhairi da ƙoshin lafiya. Ku kalli yadda ruwan yake sauka sosai. Wannan ruwan ya sauka ne saboda haihuwar ɗan annabi Yaƙub da Rahila.
Shin kuna nufin cewa saboda haihuwar nan ne ake wannan abu? Shin ba kya kallo ne ai ɗan da aka haifa mai albarka ne. Me yasa kuke tsaye ba ku nishadi? Ku kusanto da ababen bukata na daga dabbobi da raƙuma da ababen ado don mu gode wa Ubangijin Yaƙuba. Dalilin sabuwar haihuwar an kawar mana da fari. Fari ya tafi a garinmu. Esther! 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 Wajen bauta na Astar ya kama da wuta. Wajen bauta na ƙonewa? Ya ke Ummul Hakim, wajen bautar Ashtar yana da matukar muhimmanci sosai. Me ke faruwa wajen bauta? Wajen bautar Ashtar ne ya kama da wuta. Me ya samu wajen ne? Ku zo mu je. Yana ƙonewa. Da sauri, da sauri. Ana ruwan sama wutar sai ƙaruwa take. Wannan abin mamaki ne. A taimaka musu suna ƙonewa. Ku yi sauri, mu taimaki junanmu. Ina bokanyan Istar take? Duk namomin jikinta sun ƙone. A ce bokanya ta ƙone? Tabbas bokanya ta ƙone. Daman bokanya tana ƙonewa? Wannan abu hankali ba zai yadda ba. Mu je mu taimaka musu. Ya kamata kuwa. Shin zai yi mu taimake ta? Ya aka yi aka bari ta ƙone babu wanda ya je taimake ta? Ba ita ce ta ce Rahila da abin da ta haifa za su halaka ba? Me ya faru? Ita kaɗai ce ko a ciki? Sarkinmu, ina za ka tafi? Zan je gun Yakubu da Ubangijinsa. Ba ita ce ta ce Yakubu zai hallaka da iyalansa ba? Ba ka yi farin ciki da saukan ruwa da albarkansa ba? Ku tsaya, ina za ku tafi? Ku dawo ga wajen bauta na ƙonewa tare da bokanyar Astar. Ga wuta na ci ga abin bautarmu. Ya ku samari ku zo mu ceci abin bautarmu da bokanya.
ku dawo. Ga wuta na ci ga abin bautar mu, ya ku samari ku zo mu ceci abin bautar mu da bokanya. Ku tsaya, ina za ku tafi? Ku dawo, ga wajen bauta na ƙonewa tare da bokanyar Astar. Ga wuta na ci ga abin bautar mu. Ku tsaya, ina za ku tafi? Ku dawo, ga wajen bauta na ƙonewa tare da bokanyar Astar. Ga wuta na ci ga abin bautar mu, ya ku samari ku zo mu ceci abin bautar mu da bokanya. Allah mun gode maka da ka saukar da ruwa har rayukan mutane suka ji daɗi. Wannan ni'imar ruwa ya sauka ne saboda dalilin sabuwar aifuwa da aka yi maka. Mun ga abin da kai alƙawari a gare mu. Ba mu bijirewa daga yau. Hakika kai annabin Allah ne a aikace. Tabbas na kalli abin da ya faru da idona. Yadda aka gusar da bautar gumaka. Mun ga Yusuf. To wanda ya saukar da ruwa daga sama kuma ya ƙona wancan gidan, to ubangiji na ne. Ubangiji na ubangijin talakai kuma shi kaɗai ne. Ni da matata mun kalli abin da ya faru a daren nan. Akan abin da ya faru ga mutanen ahalin fada, mun ga yanayin ƙudurar ubangijinka. Shi yasa muka zo mu shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai ubangijinka. Ya kai annabin Allah, zukatan mutanenka suna cike da hasken imani. Kun yadda da abin da Sadis ya faɗa? Mun yadda! Ku maimaita abin da zan faɗa. Ku ce mun kafirce abotar gumaka da wuta. Mun kafirce abotar gumaka da wuta. Da dukkan abin da yake tattare da suna abin bauta. Da dukkan abin da yake tattare da suna abin bauta. Tabbas mun nisanta da su. Tabbas mun nisanta da su. Mun shaida babu wani abin bauta da cancanta sai shi kadai. Mun shaida babu wani abin bauta da cancanta sai shi kadai. Ubangijin sammai da kasai. Ubangijin sammai da kasai. Mun yadda da annabawansa da manzanninsa ba za mu raba tsakaninsu ba. Mun yadda da annabawansa da manzanninsa ba za mu raba tsakaninsu ba. Muna masu yin su biyayya da bin su. Muna masu yin su biyayya da bin su. Bayan shekaru 5 da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ƙudurarsa da iradarsa akan allolin Astar, sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya bude ƙofofin rahamarsa ga mutanen birnin Fandan. A
Annabi Yaqub da matarsa Rahila suna ta farin ciki da abin da suka haifa ɗansu Yusuf. Yusuf! Na'am mama. Yau za mu fita mu je wurin kiwo tare da babanka. Ba komai mama, ina jin daɗin zuwa wurin kiwo. Mutane suna son Yusuf. Ai shi ne albarka ne. Ko Rahila ta zamto a bar girmamawa bayan da ta haifi ɗanta Yusuf. Ya za a yi a ce ƙwarƙwara guda biyu a fifita su akan mahaifiyarka Laila? Ai shi ne mai gida. Ko ya samu mafita ko ya lalace, ni kuma mai ya shafe ni. Ai da farko babanka yana son ta kafin ya samu Rahila. Ina tsoron kada 'ya'yanka su je su ji ciwo. Babu komai, kada ki ji tsoro, suna wasa ne a tsakaninsu. Suna son ne su fidda wanda ya fi ƙarfi a cikinsu, don ya zama shine halifa a bayana. Shin ka ko san Yakub ɗan gidan Annabi Ishaq annabin Allah? Mai albarka wanda ya albarkaci ƙasar Fandan da ahalinta. Na san shi mana, shine mai hukunci a garin nan, ka je gare shi. Waye kai? Ni dan aike ne daga Kan'ana. Ina so a bani izinin shiga wajen hakimi. Ka bi ni a baya. Masoyiya ta Dina, yaki nan. Ku je ke da Yusuf wajen mahaifiyarki ku taya ta aiki.
Rahim, shin akwai wani labari? Allah ya albarkace ki. Shin annabin Allah ya san da wannan abu? Sannu da zuwa kaka. Sannu da zuwa kaka. Sannu da zuwa babana. Me ya faru ne? Sannu da zuwa. Ka tuna wani abu ne? Shin wani abin ki ne ya faru?